Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu barkanku da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. So kamar yadda kuka sani a kowane lokaci muna kawo abubuwan da suka abubuwan da shafi suka shafi samun samun kuɗi a kuɗi a online. online. So ga waɗanda suke wannan gida namu na Makash TV a Telegram sun ga wannan update da muka kawo kwanan nan. Wannan sabon update ne wanda kuma idan har kana kallon bidiyon mu ne a YouTube wato channel ɗinmu Makash TV da kuma account ɗinmu na Garzali Iyali Bello da ke Facebook sun ga wannan update da muka kawo. Sai ɗan uwa idan yau ne zuwan ka na farko a wannan gida namu na albarka, kada ka manta da following da like na wannan bidiyo da share da wasu su ma su amfana. So a wannan bidiyon ma za mu yi muku ƙarin bayani akan shi wannan site. Ɗan uwa idan har baka je registration na shi wannan site ba, za a je muku da shi a comment na farko. Idan kuma a YouTube ne kake kallon shi za ka ga link a description na wannan bidiyo domin ka je ka registration. Za a je muku tare da link ɗin wannan channel tamu da ke Telegram ka je ka yi join ɗan uwa domin muna sanya update da dama a cikinta gabanin mu kai shi a ko'ina. So da farko za ka shiga link ɗin ne domin ka registration. So ba tare da ɓata lokaci ba da mu je cikin bidiyon kai tsaye domin ka ga yadda za ka yi registration da yadda za ka samu kuɗi da shi wannan site har ka cire kuɗinka normal zuwa banki. So ba tare da ɓata lokaci ba ku tsaya ku kalli wannan bidiyo. So kamar yadda kuke gani ga mu a cikin Telegram channel ɗinmu. So bayan za ka taɓa link ɗin, bayan ka taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. So kasancewar mu already muna da registration da shi wannan site ba zai nuna mana inda za mu registration ba. So amma idan yanzu ne farkon registration ɗinka zai nuna ma inda za ka sanya email naka ko number wayarka, sannan ka sanya password ka maimaita password sai ka taɓa wajen registration. Already zai nuna ma page kamar haka, kamar yadda ka ga nawa yake. So bayan ka kammala registration abinda ake buƙata a wajenka shine sai ka taɓa wajen wato scanner ɗin nan kamar haka. So kana taɓa shi zai nuna ma page kamar haka again. Sai ka taɓa wajen link with phone number ɗin nan, shi za ka taɓa link with phone number sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai nuna ma haka. So a nan za a buƙaci ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Bayan ka sanya ta sai ka taɓa wajen key ɗin nan, get key ɗin nan. So za su turo ma da code wanda za ka copy shi a nan wajen ka je a cikin WhatsApp naka ka yi connecting da WhatsApp naka. Abinda ake buƙata a wajenka kenan. So bayan ka yi connecting da WhatsApp naka, so duk bayan 24 hours za ka ga suna rinƙa sama kuɗi a balance ɗinka. Za ka ga already za su saka ma kamar irin 500 haka, 500 ko fiye da haka. Sannan hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi wannan site shine ɓangaren inviting friend. Inviting ɗin nan shi ne za ka taɓa. Idan ka taɓa wajen inviting friend, so za ka ɗauki link naka ka share wa mutanenka. Duk wanda ya registration da link naka ya amfani da ya yi connecting da WhatsApp, so duk bayan 24 hours shi ma za su rinƙa sama kuɗi a wato na referral da kai. Kamar yadda kuke gani 1-2 suka nuna za su saka ma. So ina ga ba za su saka 1-2 ba, suna sanya ma dai kamar irin 900 haka. Idan har ka invite wanda ka invite ya connecting da WhatsApp ɗin shi, suna iya sama na 900 kenan na referral ɗinka. So idan kuka duba ana da referral mutum 4 na invite ɗin wato mutum 4 kamar yadda kuke gani ga shi nan an saka min da 1-2 ɗin nan. Duk bayan 24 hours suke saka ma kuɗi wato wanda ka invite idan har suka yi 24 hours ɗin connecting da WhatsApp nasu. So hanyoyin da ake bi ana samun kuɗi da shi wannan site kenan. Kamar yadda kuke gani ga shi nan idan kuka duba account balance ina da 2,585 da kuma 52. Sannan ana samun kuɗi fa da shi wannan site ɗan uwa. Idan muka duba ɓangaren withdrawal da ɗin nan, so na yi withdrawal a cikin shi jiya. Sannan kana yin withdrawal yakan sauka ba tare da ɓata lokaci ba. Payment successfully. Idan kuka duba na yi withdrawal na 3,000 ga shi nan. Okay, so idan kuka duba ga shi nan wato 31 ga wannan wata da wato da ya ƙare wata a wannan July. So idan kuka duba yanzu mun shigo sabon wata.
kun ga ban jima da yin withdrawal ɗin ba, kana yin withdrawal yakan sauka. Idan muka duba ɓangaren cash out, okay, so idan kuka duba minimum withdrawal ɗin shi 3,300 ne, wato idan kai withdrawal suna ɗaukar charges ɗin 300 su tura ma da 3,000, sannan ba ɓata lokaci kana yin withdrawal yakan sauka. Ɗan uwa idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da follow na account ɗinmu da like na wannan bidiyo da sharing domin wasu su ma su amfana. So mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.